Zauna, baki daga kai kin kalle ni ba, kina jin kowa yana kiran sunana. Ni ban ce ba. Dala menene sunanki kuma wani department kike? Ikon Allah. Wannan irin tambaya haka sai ka ce ina gaban alƙali? Kusan hakan, domin in baki gaban alƙali kina gaban maman marasa gata. Domin kaf cikin makarantar nan idan matsala ta taso miki in dai ya biyo ta hannuna, to abin zai zo miki da sauki. Oh Allah. Wani kwance ya faɗi. Allah wanda lokacin ki ko? Kai? Ke? Magana fa nake mai kika tafi kika bani. Kai? Yarinyar nan ina magana ta kama hanya ta tafi? Lalle kin taro a radu da ka. Dama ba mu ga result din mu bane na safe. To shine na muku duk matsalolin naku ɗaya ne. Kuma matan duk ba su gana. So abin da za a yi duk wanda bai ga wannan ba, so ku tattara lambobin sai ku ba shugaban aji. Insha Allah sai mu wannan. Ba matsala. Okay. Wai ke baiwar Allah me kike nufi da ni? Kin matsa min, kin takura wa rayuwata dan Allah. Kin hana ni sake a cikin makarantar nan. Dole sai na yi kawance da ke ne? Ni fa bana nufin ki da sharri, alkhairi nake nufin ki da shi. A matsayin mu na abokan karatu kuma ƴan uwa, ya kamata a ce abota muke yi ba irin wannan rikicin ba. Ni na ce miki ina da buƙatar ƙawa? Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni makarantar nan. Karatu ya kawo ni ba neman ƙawa ba. Kuma dan Allah dan Annabi ina roƙonki ki fita daga sabgata. Ba ni da buƙatan ki cikin rayuwata.